damar yan gwangwan zaki sa gudu buge duniya ga kuma ki gudu toren giwa ga tambarin girma damar yan gwangwan zaki sa gudu buge duniya kuma ki gudu toren giwa ga tambarin girma. A farko rabbana makadaici Allah ka alajin sarki shi yayi duniya da abin ciki Allah shi kadai yake sarki. Naji ana kiran wani sarki sannan mai dubin zamani ai shi wannan nadin Allah ne duk wanda ya nada shi ya so. Da ma dan gongon zaki sa gudu ke duniya kuma ki gudu toren giwa ga tambarin girma. Bare dubu na salatin manzo gun dan Amina dan Abdullah dan an yi duniya domin shi ne za ya gagare mu kullum. Dai batun kiran sa'a ne in ka kira shi ba ka kasala in kai maka mana maka amshi ne kai nuwa da shan Allahu. Da ma dan gongon zaki sa gudu ke duniya kuma ki gudu toren giwa ga tambarin girma. Can zo kiɗa na waso baiti in waƙi mai gida na babba. Waga alibige duniya kai nuwa da shan Allahu siga ba kai farin banza ba bangon sukari ko wajen gine ka sai ya lasa sawun keke ba a gane gaban ka balantana bayan ka hannun dama ka raba ka ba ku